me babur din nan? Dan Allah ki daina irin. Wani irin daina irin wannan zaka zo ka kawai ka samu mashin din mutum a Aba ba ka ji. Ayo. La ilaha illallah. Irin ku ne wato barayin da suke zuwa cikin unguwa daga mutum ya ajiye babur ɗinsa ku ɗauke ko? Na rantse da Allah kin gane ba satan mai babur. Wallahi ƙarya kake idan ba satan mai zaka yi ba me ya kawo kusa da Na babur ga ɗinsa? miki zagiretan da generator da injin da kacar da tayar sun yi da tayar gaba a canza mai zai iya hatsari. Wallahi ƙarya kake naka ne da zaka ce zaka canza masa in ka canza me ya riba ka? Dan Allah ki mun aikin gafara ba zan ba. Ina me babur din nan? Dan Allah ki daina irin. Wani irin daina irin wannan zaka zo ka kawai ka samu mashin din mutum a baki kace zaka daukan mai. Mashin dina ne. Ya faru. Waye zai dauka? Zai dauka.